Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci. Sannan mu da saduwa a cikin wani sabon shiri. Kamar yadda kuka sani, ɗan kwanakin da suka gabata ba bidiyon da yake zaga duniya idan ba bidiyon tsirara ba. Farko aka yi na Maryam Boot, daga baya aka yi na Jaruma Sufura Ukwana 90. A yau muna tafi ne da bidiyon Jaruma Maryam Gidado, wanda kuka fi sani da Maryam Babban Yaro, inda ta ɗauki wani bidiyo a cikin ɗakinta wanda marmarsa da tsirara kaɗan ne. Abin da ya sai wanda ya gani. Mu kai ga nuna muku bidiyon, danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.